Hajiya Fatima Auwal ta ce sun janye yajin aikin ne biyo bayan wata doguwar tattaunawa da suka yi da rundunar 'yan sanda da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights da kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC reshen Jihar Kano. Ta ƙara da cewa tun da fari dai sun shiga yajin aikin ne na gargaɗi don neman agajin mahukunta kan gurɓatacciyar fulawa da ake siyar musu baya ga tsada da suke fuskanta a duk lokacin da suka je saye. Maganar Allah sun kira mu dai sun kwaɗanta mana sun ce za su nemo shugabannin da ya kamata su gyara mana, kuma mun ji daɗi wallahi, daga furucin ma mun ji daɗi sosai wallahi. Muna neman Allah yadda za a gyara mana. Mun zauna da Human Rights, mun zauna da shugaban sanda na Kano baki ɗaya, ya mana alƙawarin Allah yadda zai bibiya abin, za su bincika mana bakin gwargwadon su, kuma mun ji daɗi. Allah ya saka da alkai. Hajiya Fatima ta ce a yau Alhamis kowace mai sana'ar gurasa za ta iya ci gaba da gudanar da sana'arta. A nata ɓangaren ita ma shugabar masu sana'ar gurasa ta ƙaramar hukumar Dala, Hajiya Amina Abubakar, ta ce sun sha yin kiraye-kiraye ga hukumomi don kai musu ɗauki sakamakon wata matsala da ta taso musu, amma ba a taɓa jin kokensu ba. Dama ba lallai ne kai kira kowa ita ba, tunda ta faru ga manzo, kai waye da zaka ce kai kira an taho, amma hakan ma da aka domin mun sha yin irin wannan, ba wani abu da yake faruwa mai dan kurarin mu a gida mi haka dai bamu taba samu mun fita da muka ji daɗin ta irin ta yau ba. To ko yaya mutanen Kano suka ji da janye yajin aikin na masu sana'ar gurasa? Ga abin da wasu suke cewa. Sunana Malam Manu daga unguwar Rahoto. Muna matukar farin ciki da wannan janye yajin aiki da aka yi. Sakamakon mu ma abota cin gurasa ne, musamman mu mutanen Rahoto. Musamman kwana biyu nan da suka danyi karanci, mutane aka dinga dan nema, musamman ma ni dai da na ce ma ban ji daɗi ba. Sunana Umar Faruk. Ni dai ba ma abocin cin gurasa bane ba, saboda na fi ta'ammali da biredi. Gaskiya ni wannan yajin aikin bai taba ni ba, sai dai abokanan zamana da muke mu'amala da su sun ji ba daɗi saboda su ma abota cin gurasa ne. Sunana Maryam. Gaskiya mun ji daɗi sosai saboda gurasan nan muna amfani da shi ta hanyar ci da gidajenmu, haka mu ci da safe wani lokacin da daddare. A lokacin gaskiya ba mu ji daɗi ba, saboda wani lokacin gurasan nan in ka samu ba shi da wani wahalar sarrafawa, zaka haɗa kawai kai amfani da shi domin ku ci. Shugabannin ƙungiyoyin masu sana'ar gurasar sun yi fatan samun sauƙin matsalolin da suke addabar su.